a yau kuma duk duniya ta sallama wa wannan mu'jizar ta alqur'ani cewa zuma akwai waraka akwai magani akwai biyan bukata ka saurari kasusuwan mu na karshe karshe da muka karatun littafin at-tibbin nabawi da muka tattauna waɗannan mas'alolin sarki ya tabbata ga Allah a duk duniya a yau babu abin da zaka yi brush ka goge bakinka da shi bakinka ya wanku a zo a gwada duk wata bacteria duk wani sinadarin cuta babu a bakinka sannan daga ba bakinka ba zai wari ko hamami ba sai zuma ita ce makilin mafi nagarta da inganci dangwala brush ɗinka a ciki dangwala aswakinka goge bakinka da zuma ka ji yadda zai yi an fahimta jama'a ina mata masu fama da doyin farji ya kare samu zuma ki tsarki da ita kwana 1 kwana 2 kwana 3 shikenan tsarki ya tabbata ga Allah wannan mu'jizar Allah da ya sauka wa fiyayyen halitta kenan sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam kana fama da dindimi a idanka yi tozali da zuma idan zaka kwanta soka mushayinka wannan abin da kake soka tozali soka shi cikin zuma zaro shi sa idanka sake soka ɗayan sa ka kwanta in gari ya waye ka ka wanke kai kwana uku ka gani kaga yadda idanka zai yi gar wannan fa alqur'ani ne sannan ka samu wani malamin sunna ya zauna yayi cikakken bincike akan wannan yau shekara 600 ta gabata al-imamu ibn al-qayyim a cikin littafin zadul ma'ad ko at-tibbun nabawi a karkashin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk duniya manzon Allah ne ya zo da wannan kawai duk wani gambo da ya gagara a wanke shi fes da zuma a kawo zuma a shafa min yaso a nada bandeji kwana 1 kwana 2 ka gani duk wata kansa da take cin jiki ko nono ko cinya a rinka wanke ta da zuma ana sa zuma karshen ta yazo insha Allah kana fama da saiko je ka wanke kanka fes da zuma kuma ka rinka shafa zuma ka gani me zai faru wannan kadan kenan cikin alheran manzon Allah kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wannan kadan kenan cikin mu'jizojin da alqur'ani yazo da su to sa'an nan ka dubi ma'arif da yace ka dubi inda Allah madaukakin sarki yake cewa Allahu yatawaffa al anfus hina mautaha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al maut wa yursilu al ukhra ila ajalin musamma wannan na daga cikin mafi mu'jizar abinda alqur'ani yazo da shi a wannan zamanin ya bayyana musamman ga yan boko dake bincike ko karatun biology rai na dan adam idan dan adam ya kwanta bacci sai ran ya fita sai a bar shi da numfashi idan wannan rai rayuwar shi ta kare shikenan sai a dakila numfashin daga nan dama ran yana hannu idan kuma Allah ya nufi rayuwar akwai sauranta sai a dawo mishi daren ba da jumawa ba wajen 1995 zuwa 96 masu binciken kimiya da fasaha suka ce sun gano dan adam in ya kwanta bacci wani abu yana fita a jikin shi this is how they put it they said an unidentified object wani abu wanda an kasa gane shi an sa na'urar bature ta kasa gane shi amma an tabbatar mutum ya kwanta bacci wani abu haka suka ce aka ce me suka ce wani abu suka sa duk wata na'ura da computer aka dauki dan adam aka saka shi cikin akwatin computer yayi bacci ga abin an ga ya fita amma an kasa ganin abin wa yasalunaka anir ruh qulir ruh min amri rabbi ba wanda zai iya